MJ Bureka ni nake magana, na san gaskiya akwai daci, amma haka ɗin da iza mu faɗa ku yi saurara. Kyautar Allah da yarda wanda ya ɗora a kanmu, ba alfahari muke ba idan wani za ya iya ya kwata. Ɗaukaka ko an ɗara mu, ai ba a fi mu farin ciki ba. Mu ƙananan masu waƙa fahimta fuska akar kumanta. Duk da dai an fi mu samu, mu ma muna samun rabonmu. Gurbin da ya ba da saura wadatar Allah na ciki ta. A cikin waƙar mawaƙa za ka tsinci tilin nasihai, amma kuma zuciyarsu ciki na ta sai tarin mugunta. Ba zan sha yin faɗa ba, mai ganin ba a kai shi ba. A cikin yaran ka ga tambaya kwaya na wani kayanta. Ɗaukaka ta ba ku dama, amma ba ku taimaka ba. Duk wanda ya zo ƙasan ku kawai sai dai ku saka shi bauta. Wanda kuka gana da baiwa sai ku ja su cikin jikinku, sai ta yi muku kukurera dukunsa sun zama marubuta. Maimakon ku yi taimakon mu, mai biya mu ma san mu, a ku burin ku yi san mato sama dai ba mai kurita. Wani ma ku yi sayarera ku karba kuma ku ƙi kurera, komai ma'ana ta waƙar ba za ku yi ba har sai a manta. Allah ya ba ku girma, an san ku guri da dama, sanadin ƙauna waɗansu su ba ku kuɗi su yi ba ku mota. Kowa daga na jikin shi muke gane halin shi, yayi suna yayi kuɗi bai iya yayiwa na ƙasansa kyauta. Motoci an yi baka, mashina ma an yi baka, har garin maka aka kai ka, amma yaranka na fama wai a hakan kai ka wadata. Mene riba ta samu yaranka suna bamu, masu ma wahala ba kai masu ba balle kai wa abota. Lalle kalamai na za su yi wa rai ɗaci, game danne haƙin wani koko zalunci. Ayya ya ka zo ƙaramin mawaƙi, haƙuri ka riƙe shi aiki, mai ganin baɗi za ya kalla haƙiƙa duk tsananin mugunta. Karama ka saka ranka, ɗaukakar wani za ta bi ka, banjin zai taimake ka ka girma a mashi don nagarta. Kai dai ka kula da aiki, jama'a ka saka su shauƙi, sai ka hau kan mataki idan haka Allah ya rubuta.